zaka iya yi da kasa, zaka iya yi da dutse, zaka iya yi da mamara, amma malamai suka ce dai banda siminti da makamantan abubuwan da wuta ta taba. So da haka ga hannayenka haka sai ka hada su, sai ka ainihin bugi kasa, cewa da haka ka bugi kasa ba wai bugu kamar yadda ka mutu maka laifi ba, a'a, to bara faɗi da Hausa mai kyau, ka dafa kasa, ka dan dafa haka. In ka dafa, ai kaga hannunka ya mutsutsuka da kasa, to sai ka hure haka, haka yazo a cikin sunna, sai ka hure. Sabani yadda suka ce wai kakkabewa za a yi, nassin hadisin Ammaru dan Yasir da yazo cikin Sahihul Bukhari da Muslim, hurewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka shashshafa fuskarka, inda duk ka san kana wankewa a alwala, sai ka shashshafa, ka shashshafa, ka shashshafa, shikenan. Bayan wannan fa, wannan kasar da ita din ce zaka bi ka ciccuɗa tsakanin yatsunta haka ɗaya bayan ɗaya haka, sannan ka dawo kuma ka ciccuɗa na hagu haka, shikenan. Ka gama taimama ba, ka ga in ka fito daga gidanka da safe zuwa aini da asuba ba ka taho masallaci, ka yi taimama ma wani bai san kai ba. Amma ba a shafan nan hadisin da ya ce za a kai hannun bai inganta ba, hadisin da ya ce za a yi double clicking bai tabbata ba. So ɗaya ake yi, ku karanta ko da blogu maram, hadisan ba su tabbata da waɗannan da aka ce ana iya nan.